Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan sabon bidiyon. A insha Allah muna dauke da wani platform wanda zai matuƙar taimakawa sosai wajen samun kuɗaɗe sosai, wanda zaka yi deposit, zaka saka kuɗaɗen ka wanda zaka samu maƙudan kuɗaɗe a tarwa ta lokaci. To kamar da kuka sani wannan platform din shine Smart Energy, kamar da ke gani ga nan. To zan ma jama'a link din shi a ƙasan description wannan bidiyon, ka zo sai ka duba a ƙasa. Da farko za ku taba ku shigo cikin shi, so bayan kun taba link din zai kawo ku wannan wajen. So bayan ya kawo nan wajen sai ku taba kan register din nan. So bayan kun taba register zai bude muku wannan fuskar kamar haka. So bayan kawo ku abu na farko za ku saka wato phone number ku, so bayan kun saka phone number za ku zo ku create na password naku. So bayan ku create password naku za ku zo ku saka wannan code din. So bayan kun gama za ka danna taba kan register. So alhamdulillah bayan ka gama register ka yi komai zai bude maka fuska kamar haka. So idan kun duba nan kasa yana za ka sai wato package ne wanda za ka sai wato abu ne za ka saya wanda idan ka sai gashi nan ka sai na naira 2,800 din rana zai dinga baka naira 280 daidai kuma har zuwa tsawon kwana rabi. Idan ka sai kuma na naira 7,500 duk rana zai baka 825 shi ma tsawon kwana rabi. So idan ka sai na 35,000 zai dinga baka 4,200 wanda za ka samu maƙudan kuɗaɗe insha Allah ba tare da ɓata lokaci. So kamar da kuke gani ga su nan, idan kun shigo nan ga nan sosai kamar da kuke gani. So idan kana so ka saka kuɗi a cikin wannan application din har ka je ka sai wancan package din ka samu riba, za ka zo ka taɓa gurin da aka rubuta recharge din nan. So bayan ka taɓa recharge din nan sai ka taɓa wato anan ka rubuta amount din wato ko nawa kake so ka saka. So kamar da kuke gani misali a kaddara za mu sa 7,500 din nan sai mu taɓa na recharge immediately. So bayan ka taɓa za ka ɗan jira gama sacin kaɗan. So bayan ya gama zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. So kamar yadda kuke gani wancan account number in ka danna nan aka ga kai copy da account number, so shi ne wanda zaka je ka turo kuɗin. Bayan ka turo kuɗin zaka zo wato gurin alamar screenshot din, zaka saka hoton screenshot din wato alert din kuɗin da ka turo ko a paper nan wato inda POS ka tura. Bayan ka haka nan kuma zaka zo ka rubuta wato suna account din da ka tura kuɗin. So bayan ka riga ka rubuta, so kai kana da zaka taba wato kansa nan ka saya. To insha Allah cikin 'yan mintuna kudaden ka za su zo ba tare da wani bata da lokaci ba, za su shigo cikin wato wannan wato platform. So bayan ka shigo, idan kana so ka saka wato ka sai wannan platform din, idan na farko ne ka saka 2,800 ko za ka zo ka taba wato kan nan. So kana taba bayan nan ka zaga wato sun sai maka shi. So bayan sai maka abin da zaka yi duk rana, idan sun baka duk rana za ka shigo za ka samu 850 duk rana kamar da kuke gani. So idan ka rijista kuma za su baka wato 700, so amma ba za ta ce ba sai ta kai naira 1,000. So idan kuma kana so wato ka yi withdraw din kuɗin ka bayan ka samu ba tare da wasu lokaci ba, za ka dawo gurin mai din nan. So bayan ka dawo, idan ku duba ga guri can da aka rubuta wato withdraw, ko za ka taba kan wajen. Da ka zo haka za ka saka wato adadin kuɗin da kake so ka sai. So mu kasance yanzu kuɗin ba za su kai 1,000 ba da a bari ne withdraw ba. So amma suna kawo ka, za su kawo ka nan wajen. Nan sama za ka saka wato suna account ɗinka, nan za ka saka wato account number naka, nan kuma za ka sai salin ɗin wato bankin da kake amfani da shi, nan kuma za ka yi saka password ɗin da ka saka sai da za ka register. So kana danna insha Allah za ga maka sosai wanda ka tashi withdraw da ka danna direct kuɗin za su shiga wato cikin account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So idan kana son wato ka sauke wani application ta yadda ba sai ka dinga nuna link in ba akan website, za ka zo ka taba ga yanar download apps din. So kana taba zai kai ka wato Play Store, wato inda za ka yi download din wato wannan application din. So da ka kai download din shi ka sauke ba tare da ba sai ka dinga shan wani wahala ba zuwa wani waje. Nan kuma kuke gani wannan akwatin ka message, idan ka taba kan shi, so shine wajen da za ka invite dukkan din mutum da ga nan za su baka naira 150 wanda za a samu maƙudan kuɗaɗe sosai, musamman ma kai deposit a cikin wannan application din. So kamar yadda kuke gani bayan ka riga ka sai mashin din, to anan za ka zo in ka shigo gurin nan din nan za ka ga wato mashin da ka saya duk rana kuma zai baka wannan kuɗaɗen. To masu ku dole ku kokari ku saka kuɗi a cikin wannan platform din domin ko insha Allah za a samu riba sosai. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin
domin samun ingantaccen ayyukanmu